Abdulaziz Yari ya je gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sun yi wata tattaunawa da ta shafi siyasa. Babu mamaki zaɓaɓɓen sanatan yana neman goyon bayan jagoran jam'iyyar NNPP a majalisa. Jam'iyyar NNPP tana da zaɓaɓɓun sanatoci da za su iya taimakon Yari a takarar majalisar dattawa. Abdulaziz Yari yana cikin wayanda suka dage a neman shugabancin majalisar dattawa duk da jam'iyyar APC ta ayyana 'yan takara. Ana haka sai ga hotuna a shafin Twitter cewa Alhaji Abdulaziz Yari ya yi zama da jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Rabiu Musa Kwankwaso. Tsohon gwamnan na Zamfara ya keɓe da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a gidan ɗan takarar shugaban ƙasar da ke babban birnin tarayya Abuja. Baya ga keɓewa da ya yi da tsohon gwamnan na Kano, Yari ya zauna da zaɓaɓɓun sanatocin Kano na jam'iyyar NNPP a Maitama a yammacin yau. Kamar yadda hotunan da aka fitar a shafin gidan rediyon Nasara FM suka nuna, an ga Rufa'i Hanga da Abdurrahman Kawu Sumaila a wajen zaman. Haka zalika Rana Baki Ƙarya ta fahimci Injiniya Buba Galadima, wanda yana cikin jigajigan jam'iyyar adawa ta NNPP, ya samu halartar tattaunawar da aka yi. Hadimi ɗan siyasar Saifullahi Hassan ya fitar da hotunan wannan zama da aka yi, amma bai faɗi dalilin ziyarar da aka kai wa mai gidan nasa ba. Ana haka sai ga labari Sanata Rufa'i Hanga, wanda zai wakilci Kano ta tsakiya, yana cewa NNPP ba ta kai ga tsaida wanda za ta mara wa baya ba. Hanga ya ce da jam'iyyarsu ke da rinjaye da tuni sun tsaida 'yan takararsu, amma yanzu suna zama kuma suna sauraron dukkanin 'yan takaran. Babban ɗan siyasar ya tabbatar da cewa sun ajiye saɓanin jam'iyya a gefe, sun haɗu da sanatoci har da na APC irin su Barau Jibrin domin ci gaban Kano. A dalilin haka Hanga ya dage Abdurrahman Kawu Sumaila ya samu mulki, domin ya taɓa shugabanci a majalisar wakilai kuma an yarda da ƙwazonsa. Sanatan ya ce Rabiu Kwankwaso ya ba su umarni su dage kada a mai da Kano a baya. Idan aka yi dace, Sumaila zai samu kujera ta marasa rinjaye. A rahoton Rana Bata Ƙarya, kun ji masu harin kujerar Ahmadu Lawan sun nuna za su yi fito na fito da jam'iyyarsu a dalilin tsaida Godswill Akpabio da Barau Jibrin. Shugaban jam'iyyar APC ya zauna da Orji Kalu Sani Musa da Abdulaziz Yari domin ya lallashe su. Osita Izunaso bai samu zuwa wajen taron na jiya ba. Danna subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku sahihan labarai da ma shirye-shiryen managarta a tashar Rana Bata Ƙarya.